jiya wani labari da na samu a rediyo hankalina ya tashi. Kin san shugaban kwasta an kuma kama manyan makamai za a shigo da su Najeriya. Ai baka bi ni jin labarai ba, kullum sai na ji labaran BBC Hausa. Ke da? Ƙwarai kuwa abin da yake wakana a To ai baki san wani abu ba. Ai yanzu a wannan daga hawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari makaman da hukumar kwastan ta kakkama sun kai wajen kwantena 20 za a shigo da su aka dadama makaman. Kuma kin san sakamakon shigowa da wannan makaman ne yasa ake rigingimin addini, ake rigimar kabilanci. haka maganin ya gaba. Sanadiyan Baba Buhari da ya hau wannan karagar mulki an samu zaman lafiya a Najeriya. Kuma bama-baman da suke tashi gari Zamfara, Katsina da sauran garuruwa yanzu babu su. Yanzu rabon da ka ji an ce bom ya tashi a wani gari ai an daɗe. To ai baki san wani abu ba. Yanzu Zamfara da ake ta wannan rigingimu nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aika da dakaran sama. Yanzu garin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Nan Zamfara. To ka gani Allah ya kawo mana mai taimako ba tare da mun sha wahala ba, muna ɗaga hannu muna roƙon Allah. To gashi cikin ruwan sauƙi Allah ya amsa addu'a. Ya kawo mana shugaban ƙasa Baba Buhari mai taimako ya zo ya taimaki ƙasarmu Najeriya. 2019 mu zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin ya ɗora akan kyawawan ayyuka.